Masoyanmu maza da mata, barka da zuwa makullin gida. Wannan tasha tamu mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu kawo muku wani sirri wanda idan kuka yi amfani da shi, za ku samu biyan bukata kan abin da ake nema. Za mu yi bayani ne akan darbejiya, amfanin darbejiya, kuma yadda za a yi amfani da darbejiya. Idan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna ingantakewar zamantakewar aure. Sannan da masu bukata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alheri ko kuma kuna bukatar wani magani. Za mu dinga bibiyar tambayar ku. Kamar yadda muka faɗa muku, za mu yi bayani akan amfanin darbejiya ga ɗan adam. Darbejiya ko dogon yaro wata bishiya ce sananniya a ƙasar Hausa da sauran ƙasashen duniya. Tana da manyan rassa da kuma ganye launin kore green leaf. Kusan komai na darbejiya ɗaci ke gare shi, kama daga saiwarta, sassaƙenta, ganyenta, sai dai kuma ɗiyanta idan suka ƙosa suna canza launi su koma yellow masu ɗan zaƙi haka. Ana amfani da ganyen darbejiya da sassaƙenta da huranta da kuma ɗiyanta duka a matsayin magani, sai dai ba a fi amfani da sayarwarta a matsayin magani da ake shafawa saboda hatsarin da ke tattare da shi. Darbejiya na ɗauke da wasu sinadarai masu matuƙar muhimmanci da ƙarfin gaske waɗanda samuwarsu ya mai da darbejiya magani a gida. Ga kaɗan daga cikinsu: sodium, potassium, salt, acid da sauransu. Darbejiya tana magani kamar haka: na farko, murɗawa ko ciwon ciki. A tafasa ganyen ƙwara 7 a cikin gilas 2 na ruwa, sai ruwan sun koma kamar misalin gilas 1, sai a tace da kyau a ajiye ya su huce sannan a sha. A nemi waje mai natsuwa a kwanta don yana sa ganin juyawa ko a ji kamar za a yi amai. Na biyu, gudawa. Idan an ci wani abinci ko wani abin sha ya gurɓata ciki, ko sai a tafasa ganyen darbejiya a tsayaye ruwan. Na farko a sake zuba wasu a tafasa, sai ga na biyun za a iya tarfa zuma kaɗan a sha. Na uku, ciwon suga. A nemi ɗiyan darbejiya misalin rabin gwangwanin madara, sai a saka ganyen mangoro fresh, mango leaves ƙwara 3 a tafasa da kyau misalin cup 1, sai a sha da safe bayan an karya. Malaria. Na 4, malaria. Za a iya shan ruwan ganyen darbejiya daidai, kada a sha da yawa. A ringa shan kaɗan-kaɗan saboda za a iya amai, kuma ana son su tsaya a jikinka su ɗan yi ma aiki. Daga bisani ana iya tafasa ganyen sai a yi wanka da ruwan ko siraci da su. Na 5, wankin jini. Lokuta da dama jini kan gurɓata saboda wasu ƙwayoyin cuta. Za ka iya tsaftace jini da amfani da ganyen darbejiya, inda za a tafasa ƙwara 7 kacal sai a sha. Wannan zai baiwa jini damar gudana a inda ya dace. Na 6, ciwon hanta. Duk da yake ita hanta ba a son abu mai ɗaci, kuma yawan amfani da kayan ɗaci na illata ta, amma in dai za a kiyaye da yadda ake sha wannan magani. A nan ɗiyan darbejiya ne ake amfani da su, inda za a tafasa rabin gwangwanin tumatir ƙarami a tace da kyau, a tarfa ganganiyar zuma sai a sha da safe. Na 7, ciwon gaɓoɓin jiki. Kasancewar darbejiya na ɗauke da wasu sinadaran kalan su acid, da wannan yasa take warkar da ciwon gaɓoɓin jiki. Na 8, ƙazuwa da maƙero da ƙurajen fata da dandruff. Sai a nemi man darbejiya wato neem oil a yi amfani da shi inda ake bukata, amma fa a kula ba yi darbejiya domin a sha ba, ba a yi man darbejiya domin sha ba, na shafawa ne kawai, wanda shansa wani lahani ne na musamman. Na 9, basir mai tsiro. A duk sanda basir ya ɗaura maka aure, yana da wahala kai inda yake haifar maka da fitar baya ko tsananin zafi, ko da tsagewar dubura ko wahala a yin bayan gari da zubar jini da jin ƙaiƙayi a dubura. Ko ka nemi sassaƙen darbejiya da na gasgri, ka wanke da kyau, ka tafasa, ka sha, kuma za ka iya zama a cikin ruwan inda za a
tsoma duburarka a ciki tsawon mintuna 10 ko fiye kullum sau 2 da safe da yamma har basir ɗin ya zuƙe. Haka kuma za a iya dake garinsu a gauraya da man shafi na Vaseline sai ka wanke wajen da kyau ka ringa shafawa. Na 10, tsarin iyali family planning. Darbejiya na baiwa ma'aurata damar yin tazarar haihuwa ba tare da an sha ƙwaya ba ko an yi allura ba wacce za ta iya janyo wata matsala ta daban. Don haka namiji ko mace mai fuskantar ƙarancin haihuwa ba za su yi amfani da darbejiya ba. Jama'a a tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin gida taku ce.